AKA Nijar tare da Abdul G-Boy, waka sana'ar mu ya rabbana ka ɗaga mu. Mai dare mai rana mamallakin ruhina, mai maza mai mata sarkin da yayi ummana. Yayi maza yayi mata kana ya so yayi kauna, duka dan mu ji daɗi da ranmu yadda na kuna. Rabana gata na kadar kajan harshe na, karayin hakuri nasara za ta zo wata rana. Kafin a cimma buri za ka yi ruwa rana. Duk mai bida ya dage ya daina kwantan bauna, inda rai akwan a tashi za san sunana. Tun da gashi ina sallah addu'a makami na. Allah ka daɗawa al'umma son waƙata, sa idan na yi shiru siyo kiwon muryata. Ka tsare ni da sharrin wanda ba su san ɗaukaka ta. Yaro ne ƙarami yanzu nake tatata, G-Boy ɗan zandar zan so kusan tushe na. Inda rai wata rana yaro zai zama babba, waka in na rairo ba zan sare ba. Ɗaukaka daga Allah ce inda rai za mu cire ba. Kai dai ka roƙi Allah ba mai ruwa ba, ba zan girman kai ba mai yi wuta zai je. Duk nisan jifa masani dai kasa zai zo, inda rai da rabo na sani lokaci na zai zo. Ni mawaƙin Nijar ne mai tsantsar ƙwazo, bana yin sauri na sani lokaci na zai zo. Zamani ja na sannu lokaci zai nuna ni. Banga wani mai ikon da ya kai Allah ba, duk wuya duk tsanani ba zana bar sallah ba. Duk wuya ta talauci ba zan yo sata ba. Ku ta zagin ku kare ba zan tanka ba. Waka sana'ata ita ce ta zam jari na. Dukkanin lamura na ku gane ni ban karya, akuya ko ba komai na son tafi karya. Waka sai mai baiwa da tunanin kwanya, baiwa daga Allah ce shi yake bayarwa. Ita ce kadarar mu da rabbana ya hukunta. Na rairo baitin murya zana sai tata, bana kalmar asha a ciki na waƙata. Waka ta min rana ita ce sana'ata, yaro ne karami gashi ina tatata. AKA Nijar ne lakanin sunana, gashi mun haɗa kanmu a tare muke tafiyar mu. Rabbana ka tsare mu kar ka bari a jikanmu. AKA Nijar tare da Abdul G-Boy.